gwamnatin tsaron nan ba kamar karen nan sha zaman kasan nan idan ne ya baka ba a kai shirin ku ya hasada ya bar ku wani ya baku gwamnatin tsaron nan malin salisun nan ariya gwadin nan magamar sassan nan kwamandan muran nan shi ne ya zo gurin nan ya gyara duk shirin nan ya hasada ya bar nan ina ya azama ya hasada ya barka maranu ba ya cuta Allah ya kara yarda na da tambura na gare kai na rika ya hasada ya barka jabara ne ya yi ma ubangiji ya kara domin salati kansa ga annabin nura ba kamar samuda annabi ne na roƙa ba kamar ka nuralla annabin ma'aika haske uban sinana ba kamar kabuna su da marhamin da a duba zuciyata amini ɗaukaka ma wacce ta wuce kansu ba za su gane kan ba bari na